Yawa, barkan ki da shigowa mota ta 'yan mata, ina zuwa? Wancan kasuwan nake so na je, na kusa da Obama Street. Amma fa kin hadu. Anyway, mu je kawai. Gaskiya 'yan mata kin hadu. Ka in fact ma, ina son ki zan sanin sunanki. Kai ka san me ke cewa kuwa? Ni mata aure ne, shiga hankalinka. Kai, to ya ni ma mijin aure ne. Lallai baka da hankali, baka san wani mijina ko? To mijina shine Lieutenant Commander Faisal. Turun wa kut inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Inna lillahi na shiga hannu. Wayyo Allah na shiga hannu. Wallahi mana kiya kuri, wallahi baran karawa. Dole kiya kuri, wallahi ba zan kima da su da mai dole kiya. Ba wani hakuri. Ai na Mustafa yanzu aka so je mu wace bari mu je zaka cika ne ga zaka gane baka da wayo. Ba ya shiga hannun mu ba. Ba je gunjana zai ci uwar sa ba ce baya jiwa ya neman mata mutane. Kai dai kai tukin ka kawai. Kamar ta dan buro ba zai ci uwar ba mu kashi gunjana da yanzu zai gane bai da wayo. Ba yoyi shi MG ke ba. Okay, sir. Kai dan iska ba ce ka neman mata mutane ba. Mu je ta na kiran ka aka ci uban ka ne. Alillahi wayyo Allah na shiga uku. Ko tara ma aka shiga idan iska dan baraube. Wato kai ke zuwa ke neman mana matan mu ko? Zaka ci ubanka yau ka shiga hannun General Faisal. Idan ranka je da kaya gudu wallahi aka siya ka samu don Allah kaya gudu wallahi masu ranka bace aka siya ka samu kaya gudu Allah. Akasi mu ba mu san wata akasi ba ruwan mu zaka ci ubanka. Sergeant zo ku dauka mu wannan yaron ku je ku ci min ubansa. Ku tabbatar da yayi laushi sosai yanda gobe bare ka tare mata mutane ba. Officer don Allah kaya kuri wallahi ka mun ka da jini officer to sai ne. Ba wani tausayi yau zan ma bugun da ake a Mafia City. Ka san Mafia City ba sai ba ne to zan ma bugun sosai yana bara ko abu kana yanka ba su gane ka ba. Who is this at the door, please? Dr. Wild, I'm Nurse Lee. Your friend MGK is injured and he needs your help. Tell him to come in. Okay, Doc. MGK, is this you? Please sit. MGK ne, shinkabuya ne. A'a, walga na ɗan gangara gun mai suya ne. So maji, what's the P? Na san bai wuce mace but ina ji. This sounds amazing. Kaji abun da faruwa mutumina. Gaskiya masu kyauta ba wallahi sun ma duka na gagara gane ka kai abun san ba dadi. By the way, mu je raka kawai na kaman ka gaji. Sai an juma MGK. Yawa Dr. Walga sai an juma.